To ko wani kuka sai ka dau kusan minti guda kana yi sai ka canza. Wani gari yake? Gwaraba. Gwaraba wace shiya? Ya Aliya. Okay, an ce ka aya kuka kala kala ko? To kana aya mana su? To. An ce ka aya kukan doki ko? To, bismillah, fara mana madan ja. Yayi. To, sai na kaji an kace ka aya ko? Sai na karamin dan kwaikwayo. Sai na bunsuru an kace ka aya ko? Sai na kare an kace ko ka aya? To sannan na mara'i. To sai na rago an kace ka aya ko? To sai na jalili an kace ka aya ko? To shi za ka yi mana da ɗan yawa yawa. Sorry. To sai na talo talo an kace ko? To sai na kukan kato ya sha waya, shi za ka yi da ɗan yawa yawa shi ma. Wayo, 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 ita yi, ita yi. Wayo shi muke ni, wayo, wayo, wayo shi muke ni, wayo. Yayi. To sai na rangila. Hey, kuma dare ne ni wa dare yake yi ba gaje ko? Rangila masa. To su dai ka aya ko? To ya daidai mun gode. Kace mun sunanka? Shamsu. Shamsu Gwaraba ko? Kace da Aliwa ko? Ya daidai. Mun gode. Kadan sake mana kukan kato ya sha waya ina. Wayo, wayo, wayo. Wayo da muke ni. Wayo. Wayo. To ya daidai mun gode. Mallan Shamsu.